Labarai da ɗumi-ɗuminsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga sun sace shugaban jam'iyyar PDP, bayanai sun fito. Jama'a, in wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa. Kana ku kasance zuwa ƙarshen gajeren rahoton domin tabbatar da haƙiƙanin abin da ya faru. Da ɗumi-ɗuminsa, 'yan bindiga sun yi awon gaba da shugaban jam'iyyar PDP na jihar Edo, Tony Ezebemi, a ranar Juma'a 15 ga watan Maris ɗin shekarar 2024. Tony ya faɗa tarkon 'yan bindiga ne jim kaɗan bayan ya kammala ganawa da gwamnan jihar Godwin Obaseki. Kwamishinan sadarwa na jihar ya tabbatar da sace shugaban jam'iyyar ɗin a cikin wata sanarwa, inda ya ce ana ƙoƙarin ganin an kuɓutar da shi. An sace shugaban jam'iyyar ne a ranar Juma'a jim kaɗan bayan wata ganawa da gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki a babban birnin Benin, babban birnin jihar, cewar rahoton gidan talabijin na Channels TV. Duk da cewa har yanzu hukumomin 'yan sandan jihar ba su ce uffan akan lamarin ba, gwamnatin jihar Edo ta tabbatar da sace shugaban jam'iyyar a ranar Asabar. Kwamishinan sadarwa da wayar da kan jama'a na jihar, Honorable Chris Nehikare, ya fitar da wata sanarwa inda ya ce gwamnatin jihar na ƙoƙarin ganin an sako shugaban jam'iyyar. Ya ce gwamnati na aiki kafaɗa da kafaɗa da jami'an tsaro kan lamarin, inda ya bayyana sace Ezebemi a matsayin wani abin takaici, kamar yadda rahoton jaridar Leadership ya tabbatar. Wani ɓangare na sanarwar na cewa gwamnatin tana aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumomin tsaro domin ganin an kawo shi lafiya tare da komawa ga iyalinsa. Mun kuma ƙara sanya ido da kuma tsaurara matakan tsaro a faɗin jihar domin tabbatar da cewa an daƙile waɗannan miyagun ayyuka tare da gurfanar da masu laifin a gaban kuliya. Duka a nan labarin namu ya zo ƙarshe. Jama'a, ku yi mana comment, ku faɗi ra'ayinku dangane da wannan rahoto. Muna godiya.